happy christmas da wasu ke ta jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce happy christmas ba. Musulmi ba za ka yi wa dan uwanka abokin zamanka da kuke zaune lafiya ba za ka ce masa happy christmas ba. happy christmas da wasu ke ta jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce happy christmas ba. Musulmi ba za ka yi wa dan uwanka abokin zamanka da kuke zaune lafiya ba za ka ce masa happy christmas ba. Aka samu waɗanda suke digirgire da addininsu kuma suke tafatawa kan cewa babu laifi, wanda abinda aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci, al'a'immatul arba'a kakaf abin da yake rubuce a cikinsu shine haramcin wannan. Babu wata mazhaba da za ka samu a duniya da aka santa tintini mazhabar hanafiya, mazhabar malikiya, shafi'iya, hanbaliya da sauran ma mazhabobin da baka san su ba. Abinda duk yake a rubucensu shine cewa haramun ne tahni'atul kuffari fi a'yadi. Haramun ne ka ce wa wani da yake idansa na kafirci, idansa na addininsa, ka ce ina taya ka murna. ai ibnu qayyim yake cewa kamar fa ka same shi ne yana sujjada ga gunki ka ce ina taya ka murna. Yana yi wa gunkinsa sujjada ka ce ina taya ka murna da kake wa gunki sujjada, to kai ma sai ka faɗi kai, tunda har abin a yi wa mutum murna ne a kansa. Shi yau da wannan da wani biki ne da ba shi da alaƙa da addini, da wani biki ne ya ci wata gasa ko ya yi wata sarauta ko ya ci zaɓe, duk kana ita ya shi murna, wannan babu matsala. Ko ya shiga wani haɗari Allah ya kubutar da shi, kana iya masa jaje ka taya shi murna. Amma ba yana wani addini da addininka Allah subhanahu wata'ala ya yi magana masu tsafi a kai ba, kuma yana yi ka zo ka ce ina taya ka murna, kuma ka ce duk zamantakewa ce. Ai zamantakewa Allah ce ai lakum dinukum waliya din, ku yi naku addini mu yi namu addinin. Haka Allah ce, ba a ce ka tirsasa shi ya naka ba, shi ma san da yake nashin kada ya ce sai ka yi nashin. Saboda haka wannan munasaba ce da take kunshe da wata mummunar aqida, ba munasaba ce ta ya ci zaɓe ba munasaba ta ya rashin lafiya a warke ba munasaba ce ta an masa haihuwa ba munasaba ce ta ya aure ba, wanda duk waɗannan munasabobi ne na zamantakewa. Kana iya masa murna a kansu. Ya yi rashin lafiya kana iya zuwa maka dubo shi, kana iya masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ya shiga wata musiba yana fama da rashi baya da abinci, kana iya ba shi abinci. Wanda duk musulunci bai hana wannan ba. Amma yana yin wani abin da addininka ya nuna cewa abu ne mai munin gaske, kuma ka ce ina taya ka murna akan wannan, to wannan akwai rashin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo kiran wani dan Allah ko ɗayan uku. Allah ya kira shi babban al'amari, laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani abu mai girman gaske, abu ne. takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce sammai fa irin su tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su rugurguje saboda da'u lir-rahmani walada, sun yi wa Allah da'awar yana da ɗa. Wato manyan halittun da muka gani Allah subhanahu wataala ya kafa su, ba sa girgiji,
wannan maganar Allah yana da daɗin kamar ta girgiza su haka take, duwatsu su rugurguje, amma kai ɗan adam kana musulmi amma baka jin shocking, baka shocking da wannan abin da kake ake faɗa, har ma za ka ce kana ta yi murna da wannan farin cikin an haifi Allah ko Allah ya haifi da. Annabi yana cewa, Allah yana cewa ɗan adam kana zagi na, bai dace kuma ka zage ni ba, kana cewa ina da ɗa alhalin ban riƙi ɗa ba, ban riƙi mata ba. Ashe a zo ana zagin Allah ka ce kai kuma kana taya shi murna? Ba a ce ka hana shi ba, shi ya zaɓa ya yi, amma ka ce kana taya shi murna. Don haka duk magana fa da ake yi akan wannan ne, ba magana ce ta kyakkyawar zamantakewa ba. Kyakkyawar zamantakewa wannan wani abu ne da musulunci ya yi umarni da shi, ya yi umarni da shi. Shi wannan mai cewa ma ai musulunci abin nan aljanna ta kowa da kowa ce, har gani suke yi ma faɗar haka ma wajibi ne, farilla ce. Da farko suka fara cewa ja'izi ne, suka dawo mustahabbi ne, suka dawo kuma farilla ce. Wani yana nan ɗan ta'addar ilimi, yana nan Mansurul Kayyali, wani Mansurul Kayyali yana fitinar mutane. Shi cewa ma wanda bai yi ba, wanda ma bai yi musu murna ba, wutar jahannama zai tafi. Abinda ma ya fito yana faɗa kenan. wai saboda Allah ya ce wa hudu ila at-tayyib min al-qawli wa hudu ila siratal hamid. Saboda haka an nuna musu kyakkyawar magana, wannan kyakkyawar magana kuma za ta kai su ga tafarkin Allah al-hamid madaidaici. To saboda haka in baka yi musu kyakkyawar magana ba, ka rasa tafarkin Allah, ta rasa tafarkin Allah sai jahannama. To abin yayi muni kwarai da gaske. Waɗannan ayoyi da muke ta karantawa, Allah yana nuna ba za su zama ɗaya ba, abubuwa ne mabambanta, abubuwa ne mabambanta. Wanda duk bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ji kuma da labarin zuwansa amma bai yi imani da shi ba, to wuta zai je. Allah da yake cewa man yakfur bihi min al-ahzabi فالنار موعده. معلومة سكتي فمن يكفر به أي برسول الله صلى الله عليه وسلم من الأحزاب أي من الأديان. سورة أنجوين الديني يهود ونصارى ومجوساوة الذين أشركوا وأن دبي إيماني دشيبة التي فالنار موعده وتاتي بكومس. ونكم ياتي كودا يا قرية النبي زي تفعل الجنة. wanda ya ce annabi ƙarya ne, alƙur'ani ƙarya ne, zai tafi aljanna. Wacce magana ce wannan? Wato abin takaicin, abin da zai ƙara maka, wato zai ƙara baka takaici, ka duba lokacin da muke sallah, ko sallar Ramadan ko sallar layya, ba za ka ga arnan duniya suna ɗaukan rago suna sawa a jikin status ɗinsu ba, suna taya mu murna. Ba sa yi. Yadda muke rugegeniya wajen happy Christmas, ba sa yi masa rugegeniya wajen happy Idil Fitr ko happy Idil Adha, ba sa yi. Shugabannin kasashen musulmi za ga suna happy Christmas, amma wa ya taba ganin Macron na Faransa ya yi happy Christmas, abin happy Sallah? Wa ya taba ganin shi? Wa ya taba ga Putin ya yi? Wa ya taba ganin Tony Blair ko George Bush ko Trump? Ba ya taɓa gani. Kuma abin mamakin, Kiristan Orthodox bai yadda da wannan maulidin na wannan na Catholic ba, saboda haka kafirta shi yake. Shi ma kuma wancan in ya tashi nashi bai yadda da shi ba, shi ma kafirta shi yake. Amma kai musulmi ka ce wanda ma bai taya shi murna ba, kai ya tafi jahannama.
su a junansu ba ta sai junansu barna ba akan abin da saboda shi wannan addininsa ya saba addininsa wannan ba ya saba nashi na addininsa. To duk wannan alama ce ta cewa a kiyama muna ƙara matsatta, tunda yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ce har sai an zo wani lokacin da sunan Allah ma sai ka ji an daina faɗa. Sai an waye gari a doron ƙasa ba mai cewa Allah Allah. To kuma gashi nan ana ta ƙara matsalar abu.